Sidik, kai ka ji wai me yake faruwa a gari kuwa? Baba ni fa ba ruwa na following trends zan yi kawai, sai dai da abin da zai faru ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. Yau za mu yi review ne akan waƙan Duk Abunda Zai Faru ya Faru. Raƙumi zan je touring, yanzu ma immigration ke calling. Ba zan ɗauka ba, duk abin da zai faru ya faru. To jama'a, mu ma za mu yi review akan wannan waƙa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Aha, da fari dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa na wannan channel domin samun duk wani sabon video idan mun posta. Muna godiya akan hakan. To gaskiya wannan za mu ce kusan abu ne na farko a tarihi kafin ma mu je daga nesa. Wannan waƙan wajen mutum bana iya kirga su ba dai, ga sunan da yawa za su kai kamar mutum 20, shine karo na farko, kuma abin ya making sense, ya mugu ta fashe, ina gaya muku fa. To gaskiya dai waka ya mugun citta, wakan nan ya yi for the first time. Sannan kuma a batu na biyu shine bidiyon waka. Gaskiya bidiyo musara wa Feezy da Allah, mu tafa mai. Feezy ya yi kokari a wannan bidiyo na Duk Abunda Zai Faru ya Faru. Na ga shine ya yi directing din bidiyon. Sannan muna miƙa babban godiyarmu ga mai gida Deezell, saboda shi ya kasance ƙashin baya ga wannan waƙar, kunce shi ya yi organizing. Sannan kuma mu je abu na uku, maybe baku dan fahimta ba ko? Kamar helicopter nake gani a nan a farkon scene din, wato na Deezell, sai nake ganin kamar abu ne wanda ba mu saba da shi ba dai a nan yankin arewacin Najeriya, kamar ko a fina-finanmu irin Kannywood haka dai ban taba gani ba. A kafa ku kai ni kara, ni dai na ce ni ban taba gani ba, kuma na faɗa sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma yau gashi na gan shi a wannan jam da aka fasa mana a arewa. Duk abin da zai faru ya faru. Wai na gwaggo ya ci dala, duk abin da zai faru ya faru. Ba shinkafa an rufe boda, duk abin da zai faru ya faru. Yau yan kedi babu shiga birni, lockdown confirm. Sai hakuri bana sallah ba a Kano ba, duk abin da zai faru ya faru. Ka ga Deezell, ka raba kanka da Ganduje, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Yauwa, sannan kuma 'yan Kaduna ma, na gaya ma ka raba kanka da 'yan Kaduna, kar su ji ka ta. Ka zo abanmu da hashtag free Deezell, musamman dai na gwaggwana kyale shaka ta. Zan shanya riga a haitan shoma, duk abin da zai faru. To me tafiya shanya a ganawa karo, ni ma je a yi min shanyan nan, na ga za ta fi saurin bushewa, kan za su fi daukan guga. Na gode mutumina, na ga wannan. To da jama'a, kasancewa dai wannan ne karo na farko da na yi fara wannan review, sannan kuma a wannan channel din ma gaba daya, sai dai a karbi aikin namu da haƙuri da Allah. Kasancewa kuma gashi da ƙaramin kayan aiki muke wannan video. DJ Abby na kaman kawai shi abinci ya zo ya ci a waƙan nan ya tashi ya tafi ko? Bari dai mu ga clip din nashi. Na ga kawai an zuba an baje mai wannan babu bismillah, tura kawai yake a baka. To mu je mu kalla. Haruna na hau beat din wakan Duk Abunda Zai Faru ya Faru, kuma na dau verse din karshen Duk Abunda Zai Faru. Wai kai akwai katon baki. To waka dai a ƙarshe ni dai na sa ta replay saboda waka ta yi citta. Sannan mun zo ƙarshen wannan abu, muna so ku danna mana subscribe, ku danna ƙararra domin samun duk wani sabon video da muka ɗora. Mun gode.